Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Sunana Sahabi Abdulaziz Dan Juma, shugaban jam'iyyar NNPP na karamar hukumar Bebeji. A madadin jagorori na karamar hukumar Bebeji da ni kaina da kuma shugabannin jam'iyya na karamar hukumar Bebeji da shugabannin jam'iyya na mazaɓu 14 na karamar hukuma da sauran mutanenmu, muna mika godiya ta musamman da murna ga zababben shugaban jam'iyyarmu na jihar Kano, wato Umar Haruna Doguwa, da kuma zababben gwamna injiniya Abba Kabir Yusuf, da shi sanatanmu Honorable Abdulrahman Kawu Sumaila, da ɗan takararmu da zababben ɗan majalisarmu na mai wakiltar Kiru da Bebeji, wato Honorable Abdulmumin Jibrin Kofa, da zababben ɗan majalisarmu mai wakiltar ƙaramar hukumar Bebeji, wato Honorable Ali Muhammad Tiga. Muna godiya ga dukkanin mutanen da suka fito suka yi wannan gwagwarmaya, suka yi wannan zaɓe. Muna fata Allah ya sa mutanen da muka zaɓa su zama alkhairi a gare mu gaba ɗaya da mutanen da muke wakilta. Allah ya riko da hannayensu, Allah ya tabbatar mana da alkhairinsa, Allah ya sa mu ce gara da aka yi wannan zaɓe. Na gode, Allah saka da alkhairi. Assalamu alaikum.